warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ga ci gaban bidiyon mu wanda muka nuna yadda zaka je ka canza ma indicators color. So insha Allah a cikin wannan bidiyon zan nuna yadda zaka je ka canza wa chart naka color na background sannan kuma da candlestick. Zan nuna yadda za mu abun nan da idan ubangiji. So idan ka shigo cikin chart naka misali wannan shine chart naka. Abin da aka fara yi a nan wannan shine zaka zo kai clicking ka fito da time frame naka wanda kake zuwa kana canza time frame wannan ga su in ka clicking ka danna kowa sun da ake da in ka danna kan screen ɗinka na chart ɗinka za ka ga sun fito ga yana a round ga inda ka canza time frame naka. So sai ka zo ka shiga nan setting inda aka rubuta setting na mai alaman setting nan ga yana spanner ɗin nan kayan nuna shi yawwa wannan gashi shi za ka yi clicking in kai clicking kan shi so shikenan zai shiga da kai nan wajen. To idan shigo da kai nan wajen sai ka tafi ƙasa ok to shikenan idan bayan ka shigo cikin nan wajen ga nan za ka zo nan wajen can ƙasa nan wajen gashi nan bayan gashi yawwa a wajen gashi sai kai clicking kan wajen kai clicking kan wannan color din gashi nan misali kai clicking kan shi kai clicking kan shi za ka ga kawo ka nan wajen idan ka kawo ka nan wajen ga suna abubuwa nan wajen idan ka so ka canza background na wannan naka chart naka to ga inda ka shiga idan ka so ka sanna for background mana kamar irin su lambobi irin su themes irin su abun nan su canza su koma kalan da kake so ga sanan suna ka sa idan ka so ka canza grid color wannan shine layin da yake fito a cikin chart naka idan ka so ka canza bar of wannan shine cikin candlestick naka akwai wasu layi wanda shine bar of ka so ka canza shi da sauransu to wannan shi aka je ka duba gani wani irin abu kake so ka canza ma kallo da ka je ka duba ka gani za ka yi clicking misali kamar yanzu ina son canza background na chart nawa fari ne to yanzu bari in canza shi ko gani misali sai zan clicking kan nan in clicking sai ka zo ka duba gani a nan wajen wani kala kake so ka canza fari ne to misali bari in canza ja gashi ja yanda za ku gane sai kai clicking done shikenan sai kai back to ga ya koma ja wannan shine yanayin yadda ake canza background ko na canza shi ya koma ja idan ina son dawo da farin da na sa sai in clicking kan tsakiya sai in danna setting sai in dawo ƙasa in danna color sai in danna red ɗin sai in zo mai da fari na gashi fari sai in danna done shikenan sai in yi back kun ga ya dawo farin shi wannan kun ga ya dawo farin ku to wannan shine da ake canza wa background color. Sai candlestick shi ma duk waje ɗaya ne za ka ga wajen da aka rubuta inda aka je ka canza sai ka zo ka danna shi ma still ka shiga setting in ka shiga setting sai ka zo ka shiga ka danna ka shiga color ga color a ƙasa sai ka clicking kan color in ka clicking kan color sai ka ga nan ga bar down kuma ga bull candle shine ma'ana bullish green ga bear candle ma'ana shine red wanda yake kai kasuwa ƙasa ko to sai ka zo kai clicking kan shi in ka clicking kan gashi green gashi na da mun ga kalan wanda na sa nan wajen to sai ka zo ka danna nan misali gashi na son canza shi ya koma baki gashi clicking gashi in clicking kan shi sai in danna done sai in danna back sorry ban danna done din ba saboda ban wannan shi ya fito ba yawwa sai in clicking sai in canza misali bari in canza wannan done back so wannan shine inda ake canza wannan ban canza mishi background bane bayan mun yi shi inda gani already ya riga canza gashi mun riga an zoom din shi wani shi sa shi fito mun da abin da column ba wanda canza yawwa to ga nan sai ka clicking ka tsakiyan sai ka shiga sai ka shiga tsakiya misali na wanda shi baki ne sai ba gan shi ba sakamakon bin zoom din chart din ba so yanzu ga nan sai ka shiga sai ka danna black sai ka danna down sai ka yo back kun ga ya koma baki to wannan shine yanayin yanda
za ka je ka canza wa candlestick naka. Idan bullish ne sai ka je ka canza bullish. Idan kun ga tsakiya gashi baki ne amma kuma gefe gefen shi green ne, to wannan na gefe gefen shi ne ake kira da bara in shiga gani saboda na manta sunan shi. So gashi bar off, gashi shine aka je ka shiga canza bar off ne shi. Kana canza ka sa kalan da kake so shi kenan. Wannan shine takaitaccen bidiyo na yanayin yanda ake canzawa candlestick da kuma background color. Allah ya sa mu dace.